Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da zuwa tashar Hatnos. Barkanmu da sauraro da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. A yau dai Hatnos ta kawo mana littafin nan mai take ƙawa'idi. Zamu na kawo muku ƙawa'idi kowane ranar Juma'a insha Allah. Kafin mu fara class ɗinmu na ƙawa'idi, za mu fara da ɗan sharan fage kafin mu shiga asalin cikin littafin ɗin. Kada manta nan na yi rubutu da dama saboda sharan fage ne kamar yadda na faɗa. An dai gansu kamar haka, kuma ga WhatsApp contact ɗinmu na class. Muna iya ƙila fara a WhatsApp ko kuma daga WhatsApp mu koma Telegram. Amma dai yanzu dai for now muna nan a WhatsApp kafin nan. So class ɗinmu za ta na kasancewa ranar Friday kamar inda muka ce. Za mu na sako muku littafin ƙawa'idi. Akwai class ɗinmu na huruf. Dan na san waɗannan baƙaƙen da na rubuta ba lallai ba ne a fahimce ta. Waɗanda sukan samu irin wahala wurin karanta baƙaƙen Arabic hakan ɗin nan. So insha Allah kuma ba mu a baya ba, za mu na kawo class ɗinmu na huruf wanda zai na kasancewa ko da a cikin weekend ɗin ne za mu ƙoƙari mu slotting a fara taking class ɗinmu na huruf. Ita ma muna nan za mu fara sako ta. Mu fara daga alif har mu kai haɗa baƙaƙe. So a yau dai kamar yadda na faɗa, za mu fara ƙawa'idi. Learn with Hatnos. Don't forget to subscribe, and then now na subscribe, I like, I share, I comment. Dan ɗorewan wannan karatun tamu. Na farko dai as hot topic aka ce ƙawa'idul salat. Ƙawa'idul salat ma'ana ƙa'idodin sallah, meaning rules or regulations governing salat. Rules or regulations governing salat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alihin iyalansa da kuma sahabbansa. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. All praise indeed be to Allah subhanahu wa ta'ala, the creator, nourisher, cherisher, sustainer, and the provider of one and all. Complete blessings and salutations be upon Muhammad sallallahu alaihi wasallam and all his companions, and all those who are following him and those who shall follow him until the day of Qiyamah. Amma ba'd, assalamu alaikum. Hadha kitabu qawa'idus salat. Wannan littafin ƙa'idodin sallah. This book comprises of the rules governing salat. The book entails the rules governing salat. Wal wudu, the alwala, ablution, the turanci. As-salat, prayers. Wal wudu, ablutions. Ablution. Wal ghusl min al-janabati, and ritual bath. Tayammum, and dust ablution. Wannan littafin tana magana akan ƙa'idodin sallah da alwala da kuma wankan janaba da kuma taimama. ومن عرف هذه القواعد فقد عرف الصلاة. ومن عرف هذه القواعد فقد عرف الصلاة. And
whosoever knows these rules or regulations governing Salat, he indeed knows the Salat. وَمَنْ لَمْ يَعْرِفَهَا, and who doesn't know, kuma duk wanda bai sani ba, wanda bai san me kenan ba, wayannan ka'idodin sallan da muke magana akai. La ya'rif shay'an min dinillah, la ya'rif shay'an min dinillah, he don't know nothing in the religion of Allah. Which religion? Islam. And who don't know all the rules governing Salat, he don't know nothing, he knows nothing in the religion of Allah. For Salatuhu batil, and his prayer is invalid, that is spoiled. Kuma duk wanda bai sani ba, fa salatuhu batilin, sallan sa ɓatacciya ce. Ja'alaha shaykhun ala 18 baban. The Islamic scholars have summed it together somewhat. The qawaida ala 18 baban have summed them as 18 chapters. 18 chapters. قال الشيخ الفقيه, and the scholar says, ju'ila fara'idu salat, babban malamin nan yace, ju'ila fara'idu salat, an sanya farillan sallah 15, an sanya farillan sallah guda 15, that they have make the compulsory act of salat as 15. The compulsory act of salat are 15. اتفق عليها مالك والشافعي وأبو حنيفة وأحمد بن حنبلي. The 4 Islamic school of thought we have, that is Malik, Shafi, Abu Hanif, Ahmad bin Hanbali. They are the 4 Islamic school of thought we have. They have sit on it. So Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbali sun yi ittifaki akan wannan qawaidus salat da muke magana akai.